Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu zamu tattauna game da yakin Amurka Isra'ila da Iran a karo na 28. A wannan karon zamu tattauna game da sababbin tsauraran matakai da Trump ya lashe takobin ɗauka akan Iran idan har ba a cimma matsaya a tattaunawar da ake ba tsakaninsu da Iran din, inda Trump din ya tabbatar da cewa tattaunawar ta yi nisa, har ma ya ambaci cewa suna tattauna ne sabon gwamnati. Shi me Trump yake nufi suna tattauna da sabon gwamnati, wacce siffanta ta da cewa gwamnati ce mai kyan hali, kamar mai sauƙin kai ko adalci da sauran kalamai da Trump din ya amfani da su. Memo abu na biyu da zamu tattauna akai shine halin da duniya ta faɗa na matsanancin tsadar man fetur, har ta kai ga kasashen G7 sun ɗauki wasu matakai na sauƙaƙa tsadar man fetur a cikin ƙasashensu sakamakon yaƙin Amurka da Iran. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da zamu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sake sabuwar barazana ga Iran, inda ya lashe takobin cewa Amurka za ta shafe dukkan cibiyoyi na samar da wato man fetur da wutar lantarki na Iran, wanda ya hada da tsibirin Kurk, wanda wannan tsibiri shine tasha mafi girma da Iran take fitar da man fetur a cikin tekun Fasha. A cewar Donald Trump, matukar Tehran bata amince da yarjejeniyar zaman lafiya ba, to fa nan da ba da jima ba, cikin lokaci mai zuwa ba mai tsayi ba, Amurka din za ta aiwatar da wato barazanar da ta yi wa Iran. Wannan ya zo ne a cikin wani sako da Donald Trump din ya wallafa a Truth Social, inda a cikin shafin nasa na Truth Social shugaba Donald Trump din ya tabbatar da cewa wato ana samun ci gaba sosai a tattaunawa su da Iran domin kawo ƙarshen wannan yakin, inda yace suna tattauna da sabuwar gwamnati mai adalci. Ta yawan masu kallo, Allah muku rahama, hakika kalaman Donald Trump suna cike da abu biyu ne. Suna cike da wato barazana mai ƙarfi ga Iran din da kuma lallashi ga Iran din ta hanyar wato yi mata daɗin baki, kamar wani cin hanci ne ake ba gwamnatin ta hanyar siffanta ta da adalci don ta karɓi wannan bukata ta ainihin wato a cimma matsaya a cikin wannan tattaunawa. Haka shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi wannan barazana kai tsaye zuwa ga Iran, tare da lasawa duniya zumar cewa akwai yiwuwar za a kawo ƙarshen yakin, za a cimma matsaya. Sai daga janibin Iran, Iran din ta fito ta musanta maganganun Donald Trump kai tsaye, inda Iran din ta tabbatar da cewa duka abin da Amurka take faɗi ba gaskiya bane, ko bukatun da Amurka take bujurwa da su maganganun banza ne waɗanda ba su da tushe, ba su da kan gado, ko maganganun Trump din akwai wuce gona da iri da shishigi a ciki. Haka Iran ta yi martani mai zafi zuwa ga Amurka, wanda haka yake fito da hakikanin wato soki burutsu wanda Trump yake yi game da yarjejeniya tsakaninsa da Iran. Abin tambaya, wai me yasa Trump yake waɗannan kalaman a irin wannan lokacin? Me yasa a duk lokacin da Iran ta fito ta musanta, Trump baya fasa fitowa ce suna tattaunawa kuma sun kusan cimma matsaya? Wala Allah Trump abin da yake nufi da tattaunawa din yana nufin yaƙi. Kamar yana nufin yaƙi, in ba yaƙin da suke da musayar wutar da suke ba, to wace tattaunawa ce wacce a kusan cimma matsaya da har ta kai ga wato Trump din yana cewa an kusan kaiwa ƙarshen ta, yana yaban Iran da sauƙin kai da adalci, cewa sabon gwamnati tana da wannan, amma kuma Iran din take musantawa. Ba shakka hakan ya jefa duniya a cikin duhu. Koko Trump yana nufin suna ganawa da wasu a cikin jami'an Iran, ko da babu amincewar wasu daga cikin wato jami'an Iran din. Haka zalika abin da muka yi tambaya a baya na cewa ainihin me yake nufi da sabuwar gwamnati a cikin maganganunsa, ba shakka dole za a yi tambaya game da wannan. Shin yana nufin gwamnatin Mujtaba Khamenei sabuwar gwamnati da aka kafa? Idan yana nufin jagoranci na addini shine sabuwar gwamnati, ko kuwa yana nufin Masoud Pezeshkian a halin yanzu ba shine shugaban ƙasa ba, wani ne ta ƙarƙashin ƙasa suke magana a matsayin shugaban ƙasa? Ba shakka waɗannan maganganun suna cike da wato alamomin tambaya da za su iya janyo ma a fara nazari game da hankalin wanda yake waɗannan maganganu. Haka zalika tayu Trump yana nufin suna tattauna da sababbin jagorori, duba da kasancewar sun kashe da yawa daga cikin jagororin soji na Iran. Duka dai magana Trump ba ta rabuwa da wato sarƙaƙiya da abin da ya fi kama da soki burutsu. Duka abin da yake fallasa maganganun Donald Trump shine amsar da wato Iran take bashi a duk lokacin da ya fito waɗannan maganganu. Ta yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bari mu tafi kan batu na gaba. Shine matakan da kasashen G7 suka dauka sakamakon fadawar duniya cikin tsadar farashin man fetur. A halin da ake ciki a yanzu, farashin man fetur yayi kara mummunan tashi
sakamakon wannan yaƙi da ya ƙara ƙazanta, ko mu ce takunkumin irin da ya ƙara ƙazanta a mashigar Hormuz akan jiragen ruwa masu wucewa. An ce farashin man fetur ya kai tsadar da kusan bai taɓa yi ba a irin wannan lokacin a kowace ganga. Hakan ce ta sa gwamnatoci na ƙasashen duniya ko waɗanne suke ta ƙoƙarin fafutuka game da hauma tare da ɗaliban hanyar da za su bi don su daƙile matsalar tsada ko su sauƙaƙa wa 'yan ƙasar su tsadar man fetur. A yau ne aka gabatar da taron G7, ko da yake taron ya ƙunshi abubuwa, ƙasashen G7 sun tattauna ne kan abubuwa da yawa. Sun haɗa da yadda za a tallafa Ukraine, sauyin yanayi, fasahar AI da sauran batutuwa da suka shafi tattalin arziki. To amma daga cikin abubuwan da suka ba da ƙarfi a kai shine tattaunawa game da ainihin matsalar yakin Iran da Amurka. Ta yaya za a sauƙaƙe tsadar man fetur? Duk ƙasashen sun bayyana irin matakan da suke ɗauka domin rage tsadar man fetur a cikin ƙasar. Ƙasar Birtaniya ta fara ɗaukar matakin rage raɗaɗi ga 'yan ƙasa ta hanyar yin amfani da yen biliyan 800, wanda ya daidai da euro biliyan 3 da miliyan 8. Ta yi wannan ne daga cikin asusunta na ajiya domin bayar da tallafi ga 'yan ƙasa domin rage musu tsadar man fetur, ta yanda za a iya siyan lita akan kuɗi kimanin naira 170 yen 170 a kowace lita. Ƙasar Birtaniya ta bayyana wani tsari na musamman wanda ta samar domin rage wa 'yan ƙasa raɗaɗin tsadar man fetur a cikin ƙasar, wanda ta masa take da off game, wanda zai janyo wanda zai daƙile hauhawar farashi, zai kuma janyo man fetur ya arha a cikin ƙasar. Kamar yadda shugabar ma'aikata Rebis ta sanar da cewa sun fitar da tallafin fam biliyan 53 ga gidajen talakawa a cikin ƙasar domin rage musu raɗaɗin hauhawar kayakin masarufi ta dalilin tsadar man fetur a cikin ƙasar. Haka zalika, daga cikin matakan da Birtaniya ta ɗauka, Keir Starmer, Prime Minister Birtaniya, ya gana da shugabannin kamfanonin man fetur, sun tattauna akan yanda za su tsayar da farashi wanda yake ba zai cutar da talakawa ba, ta yanda man fetur ɗin zai rika sauki. An ba su iyakar abin da za su iya ƙarawa, ta yanda ba za su ƙara sama da buƙatar ta yanda talaka zai iya siya ba, tare da sanya doka mai tsanani ga duk wanda aka samu ya karya doka. Akwai yiwuwar gwamnatin Birtaniya za ta ƙaƙuba masa biyan haraji wanda ya kama daga euro 100,000 zuwa euro 86,900. Wannan mataki da Birtaniya ta ɗauka ba shakka mataki ne mai matuƙar kyau, wanda ya kyautu a ce ana ɗauka a ko'ina, musamman ƙasar mu Najeriya, ƙasar da 'yan kasuwa suka mai da duk wata musiba idan ta zo hanyar samun kuɗi, ta yadda za a rika me ake cewa tashin kayayyaki ta dalilin wani yaƙi da ake a wata ƙasa, ko kuwa dala ta tashi, sai kaga 'yan kasuwa suna gasar tashin kaya, ko da ko waɗanda ba su siyo kaya da dala ne. Idan dalar ta karye ba ma za ka san ta karye ba, ta yanda in ta tashi za su ƙara kuɗi su ce ta tashi, ba in ta kare ba za su rage kuɗi ba. Muna ganin yadda yaƙin Iran da Amurka a yanzu ya janyo fetur yake ta tsada. Mutane da yawa na cewa ko ƙasar da ake yaƙi ba su samu tashin man fetur kamar da ake samu a Najeriya ba. To kuma menene abin da ya jefa Najeriya cikin wannan garari? Cire tallafin man fetur ne. Mun ga yadda ƙasashe suke ta saka tallafi ga ƙasashensu. Duka waɗannan ƙasashe da muka ambata suna da tallafi, amma duk da tallafin man fetur da suke bayarwa, suna samar da sababbin tsare-tsare na tallafi ga 'yan ƙasar domin su rika siyan fetur a farashi mai rahusa. To amma mu an cire tallafi, amma wani tsari aka kawo mana domin mu rika siyan man fetur da sauki domin daƙile hauhawar kayayyakin masarufi a ƙasar mu. Ba shakka Bahaushe na cewa wata miyar sai a bakauta. Ba shakka wannan karin magana ce mai cike da sako da darasi ga dukkan mai hankali gaba da yanda ake shugabanci a wata ƙasar, akasin abin da ake a wata ƙasar, ko yanda wani abu ke faruwa a wani wajen, akasin haka ke faruwa a wani wajen. Idan kuka duba matakan Birtaniya, matakai ne da suka hada da zuba tallafi da kuma sanya doka ga 'yan kasuwa. Birtaniya ta kai matuƙa wajen ƙoƙarin kyautatawa 'yan ƙasarta. Ina ma Najeriya za ta koyi da uwarta Birtaniya. Haka zalika gwamnatin Italy ita ma ta ce ta fitar da euro miliyan 417 domin rage harajin da ake biya kan man fetur da diesel har zuwa 7 ga watan April. Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duk da irin waɗannan matakai da suka ɗauka, har yanzu ba a ga wani cikakken sauyi takamaimai wanda wannan tallafi ya kawo 'yan ƙasa ba. Har zai tsadar fetur ɗin na ci gaba da jefa 'yan ƙasa a cikin garari. Wannan kuma ba komai yake nuna mana ba sai tasirin da yaƙi yake da shi. Yaƙi ba ƙaramin bala'i ba ne. Mahaukaci shi ke fatan yaƙi.
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatamannu liqa al-adu, kar ku yi fatan haduwa da makiya, amma idan kaddara ta sa ya zo manzon Allah ce fasbutu, ku tabbata ku dogara da Allah. Dan haka yaki ba alkhairi bane ba, duk inda ka ji an ce yaki ya kullu to fa za a shiga cikin matsala. Wannan yaƙi ne da bai shafi ƙasashe da yawa da ba da su ake ba, amma gashi ya shafi tattalin arzikin su. To ya kuke gani yaƙin duniya wanda ake faɗi na uku, Allah ka tsare mu daga shiga cikin sa, inda zai kullu wani irin bala'i ne za a faɗa. Allah kaɗai san irin musibin da za a gani a wannan lokacin da duniya take cike da zalunci. Sanda aka yaƙin duniya na biyu, mutane ba su lalace irin yanzu ba, ba su gurɓace irin yanzu ba. Yanzu mutane rayuwa suke kamar dabbobi, ba tausayi ba jin kai a zuciyarsu. To a irin wannan lokacin idan yakin duniya na uku ya barke, sharran da zai faru sai ya linka na baya da yawa. Allah kaɗai ya san makomar mutane a wannan yanayin. Da haka muna neman tsarin Allah daga yakin duniya na uku, kamar da muke neman tsarin sa daga kowace irin fitina. Muna roƙon sai kawo da aminci da lafiya da zama lafiya a ƙasashenmu da duniya baki ɗaya. To yan masu kallo, Allah muku rahama, bayan ƙasashen G7 kuma ba dai wasu kasashen sun ɗauki matakan dakile hawar man fetur, tsadar man fetur a ƙasar su. Misali ƙasar Australia ta ɗauki mataki da cewa za ta rage fitar da mai daga cikin ƙasar a kusan rabin abin da take fitarwa za ta daina fitarwa zuwa watanni 3, wanda hakan suke sa ran zai kawo sauye-sauye na tsadar man fetur a cikin ƙasar. Sai dai abin takaici, ƙasar Philippines ita matakin da ta ɗauka shine ƙasar ta cika da zanga-zanga a halin yanzu sakamakon tsadar farashin man fetur. Sannan ga karancin wato wutar lantarki, wanda kasar ta ayyana dokar ta ɓaci saboda zanga-zanga. Abin takaici, bayan kasar ta fuskanci mummunar zanga-zanga ta ɗauki matakin sanya dokar ta ɓaci, to matakin da ta iya ɗauka shine yin bara daga Amurka, inda kasar ta rusunawa Amurka take neman taimakonta da ta saka ta a cikin jerin kasashen da za su iya samun tallafin fetur daga Amurka. Koriya ta Kudu ita ma ta ɗauki matakin da za ta iya daƙile hauhawar farashin man fetur a cikin ƙasar, inda ta sanar da cewa za su ainihin rage wato amfani da wutar lantarki a cikin ƙasar, ta yadda za su rika amfani da kwal da kuma dogaro da wato makamashi na nukiliya domin samar da wutar lantarki a cikin ƙasar da kusan kaso 80. Wannan wani yunkuri ne suka yi na rage buƙatar man fetur a cikin ƙasar ta dalilin wato ƙauracewa lantarki ta hanyar dogaro da kwal da kuma makamashin nukiliya. To yan masu kallo, Allah muku rahama, duka wannan kamar da muka gaya muku yana nuna mana hatsarin yaƙi da yadda yake jefa duniya a cikin halin haulai. Allah ka tsare mu daga yaƙi. Amma game da Amurka ta ci gaba da bayyana wa duniya ko lallashin duniya cewa wannan yanayi ba za a tafi a kansa, ba zai ɗore ba. Kuma Marco Rubio a cikin jawabansa ya nuna cewa ba za su bar Iran ta ci gaba da iko da wannan yankin ba. Wannan irin ikirarin da Fir'auna yayi ne, ya qaumi alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti am ana khairun am hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin. Irin wannan ikirarin da Fir'auna ya taɓa yawa mutanensa, irin sa ne Marco Rubio yake musu, yana lallashin ƙasashen duniya kamar kace suke iko da duniya din gabaki daya. Shi yasa ya tabbatar da wato shi sakataren harkokin waje Marco Rubio ya tabbatar da cewa ba za a bar Iran ta ci gaba da iko, sai wanda ta ga dama zai wuce, wanda ta ga dama ba za ta bar shi ya wuce ba a cikin wannan ruwa. A cewar Marco Rubio a wata zantawa da ABC a shirin Good Morning America, ya bayyana cewa Iran tana barazanar kafa wani tsari mai zaman kansa a cikin wato mashigar ruwan Hormuz, ta inda za ta zamanto ita ce sarauniya a wannan mashiga, sai abin da ta ce zai faru. A cewarsa wannan abu ne da Amurka ba za ta lamunta ba, ba za a taɓa kyale Iran ta yi wannan iko da take shirin yi ba. A cewarsa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana da abubuwa da matakai da yawa wanda zai iya zaɓa ya aikata ya ɗauka akan Iran. A cewarsa ma'aikatar yaƙi tuni ta riga ta shirya wa Donald Trump wasu abubuwa da zai iya aiwatarwa ta fuskar yaƙi, sai wanda Trump ɗin ya duba ya ga ya dace zai ɗauka. Ba shakka duka waɗannan kalamai ne na barazana wanda ba sa rabuwa da abin da Trump ya faɗi a baya cewa za su kai hari akan cibiyoyin wutar lantarki da ainihin cibiyoyi na wato man fetur ɗin Iran. Wannan barazanar ita ce dai Marco Rubio yake ta maimaitawa domin su lallashi duniya dan a ci gaba da kallon su a sama. Ba shakka abin da ya kamace su da suna da wato tunani irin na addini shine su rusuna wa Allah. Wato su a bayan wannan yaƙi da ake ba sa kallon nasara za ta iya zuwa a hannun maƙiyansu, kullum gani suke da nasara, ko da ko a ce yaƙin yana zuwa musu ba a irin yanda suke lissafa yaƙin ba. To fa Allah ya muku rahama, barazanancin da Donald Trump ya da waɗannan bayani na Rubio wanda da ya a yanzu, idan Amurka ta zartar da waɗannan har-hare, ba shakka Iran za ta aiwatar da abin da ta yi alkawari ita ma na jefa gaba ɗaya ƙasashen gabas ta tsakiya a cikin irin matsalar da
wato Amurka take shirin jefa ta, ita ma za ta kai hari akan cibiyoyinsu na wutar lantarki da cibiyoyinsu na man fetur, wanda hakan zai jefa gabas ta tsakiya a cikin mummunar gobara. Wala Allah wannan shine zai bude hellfire da Trump yake cewa zai bude. To idan wannan ta faru, ba shakka Amurka ta cimma wata manufar shine kokarin rura wuta a gabas ta tsakiya da jefa kasashen musulmai a cikin bala'i. Da haka muna jin tsoron tunzurar Iran, kuma yana da kyau Iran ta nazarci me Amurka take nufi da wato shiga cikin wannan yaƙi da sako Iran a gaba. Ko da kuma manufar Amurka shine hana Iran ɗin mallakar makamin nukiliya, hana ta ci gaba da mallakar makamai masu linzami, ƙoƙarin mai da ita sai abin da aka ce mata kamar da take a baya. Ko da wannan ita ce manufar a zahiri, to amma duk wanda ya duba akiba, wato sakamakon da hakan zai bayar, zai fahimci cewa Amurka tana da wata ɓoyar ajanda ta ƙarƙashin ƙasa, shine haɗa ƙasashen musulmai faɗa, jefa ƙasashen musulmai a cikin wato yaƙin da za su ƙona juna, su rusa biranen juna, bayan nan gurin ƙarshe sai su zama koma baya. Daga lokacin sai a ɗaga hannun Isra'ila, sai a ɗaga darajar ta sama, sai a ce ita ce ƙasa ɗaya tilo wacce za ta yi iko da gabas ta tsakiya gaba ɗaya. Amma sauƙaƙewa Isra'ila hanya wajen faɗaɗa wato babbar Isra'ila, suke cewa Greater Israel, wato babbar Isra'ila wacce ta haɗe ƙasashen Gulf gaba ɗaya, wanda har da Saudiya da Makka da Madina a ciki. Da haka dole ne Iran ta nazarci wannan shiri da Amurka take so ta yi, me take nufi da haka, da wannan makirci da take kullawa na kaiwa Iran hari, da nufin ita ma Iran din in za ta yi martani za ta kai waɗancan ƙasashe hari. Sai dai ba Iran ce kaɗai ya kamata ta yi wannan tare ba, har da su ƙasashen ya kamata su duba mummunan sakamakon wato da hakan zai bayar, da irin wato me ake cewa kai su da za a yi a baro su. Amurka na ƙoƙarin ta musu ingiza mai kantu ruwa, domin idan aka yi wa Iran hari ta fanshi akan su da wannan salan, to za su shiga cikin matsala mafi muni, kasancewar mafi yawan su ƙasashe ne da suke rayuwa a gurin da yake Sahara ne, guri ne da yake da tsananin zafi, suna buƙatar lantarki. Rashin lantarki kaɗai zai iya bayuwa a rika mutuwa. Haka zalika ruwan da suke amfani da shi ruwan zartsi ne, suna buƙatar lantarki domin tace lafiyayyen ruwa da za su sha. Kaga kenan ci gaba da wannan yaƙi a yanda ya taho a yanzu, hatta kai ga ya bada wannan munan sakamako da Trump muke zargin yana da target ɗinsa a ƙarƙashin ƙasa, to ba shakka ƙasashen gabas ta tsakiya suna cikin tsaka mai wuyar da sai sun yi nadama ina ma wannan yaƙi bai kullu ba, sai sun yi nadamar ina ma tun daga lokacin da fitinar ta kullu sun yi ƙoƙari sun dakatar da ita ta hanyar da ta dace. Duka dai ko ma menene ya faru, me ake cewa sai bango ya tsage kadangare zai sami mashiga. Siyar da kansu da suka yi, miƙa wuyansu da suka yi ga turawa, shine mai da wato ya sa su a cikin wannan matsala. Ba za su gane cewa barin Amurka ta kafa sansanoninta a cikin ƙasashen su ba ƙaramin daba kansu wuƙa suka yi ba, sai nan gaba idan tarin caɓe musu, ba shakka akwai wa nan gaba 'yan bayan su za su zo suna la'antar su, saboda mugun yanayin da za su jefa kansu a cikin, za su jefa 'yan bayan nasu ta dalilin sallama su ga turawa da suka yi. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamtakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.